yanzu makiyan nan turawa da muke kokarin kwatar yanci a hannunsu, yadda muke shan wahala haka suke shan wahala. Yadda muke cin kwakwa din nan mu sha wahala, tsadar rayuwa, wane ne, shinkafa ta yi tsada, ba abinci ba shinkafa, da zuwa muke mu ɗauko yanzu kuma sai mun saya. Misali ga ma'aikata, da buhu jika 12 yanzu ya kai 19, ya kai kaza. Muna ji a jikinmu, su ma suna ji a jikinsu. Mu muna ji a jikinmu ne saboda mu kwaci yancinmu namu ne. Abin da ake so mu tsarkake niyya, mu kwaci yancinmu, haƙƙinmu ya zama namu, ƙasarmu ta zama tamu, al'adunmu su zama namu, addininmu ya zama namu. Mu sa wannan niyyar a cikin wannan juriyar da muka, ta tafi a banza. Kar ka zama kana shan wahala kana cin kwakwa kuma ta tafi a banza. Ka sa wannan niyyar, sa wannan niyyar shi zai sa ka samu ladar wannan wahalar da muke sha. Su ma kuma can wahala suke sha. Yaushe ne wani malami yake cewa wani ya kira shi daga turai, yana cewa wani dan uwa ya kira shi ya ce can an yi kufir wajen awa uku an dauke wuta, wanda a shekaru kusan 50 ko 40 ba a samu irin wannan kufirkin ba. Sai irin wannan lokacin yanzu ake samu ayi awa uku ba wuta a ƙasashen turawa. Suna shan wahala, daurewa ne suke yi dan mu saki. Kun gane ko? Su dawo su ci gaba da mulkanmu. To mu ma kuma daurewa ya kamata mu. In ma za a kama shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5 muna cikin irin wannan yanayin mu daure har zuwa lokacin da Allah zai kawo mana mafita. Imanin mu Allah yake gwadawa. Idan muka daure sai kaga Allah ya kawo mana mafita. Komai ya zama namu. Mun kwaci yancin mu, mun kwaci addinin mu, mun kwaci kasar mu, mun kwaci arzikin mu. Daga baya kuma sai mu zo mu ji daɗi, jikokin mu da za su taso su ji daɗi. Amma in ba haka ba, duk wata tarbiyya da zamu yi musu ta addini su za su zo su lalata. Duk wani abin da zamu koya musu na sunna da wane ne su za su zo su lalata in dai su suke juya kasar. Kina dole mu daure mu yi hakuri da abin da zamu fuskanta. Abin da muke fata Allah subhanahu wataala ya canza mana yanayin cikin kankanan lokaci, ya sa mu samu saukin, mu samu yanci ba tare da lokaci mai tsawo ba. Amma juriyar tana da muhimmanci. A wannan fagen ake buƙatar dauriya da juriya. Suna daurewa, mu ma muna daurewa. Wanda karshe wanda yafi juriya shi zai yi galaba, musamman kuma wanda yake yin juriyar dan Allah, yana mai neman sakamako daga wajen Allah subhanahu wataala. Sannan ana nuna mana cewa shi dan adam duk yadda ya kokarin kallafa wa kansa hakuri da juriya, wannan ba zai yiwu ba idan yana tare da wasu ɗabi'u. Akwai wasu ɗabi'u da suke kishiyantar wannan ɗabi'a ta hakuri da juriya. In mutum yana tare da su to ba zai iya jurewa ba, ko ya fara na ɗan lokaci ne. Idan mutum ya zama akwai sha'awa a zuciyarsa, mutum ne mai sha'awar rayuwa, mai sha'awar duniya, mai sha'awar mata, mai sha'awar kuɗi, mai sha'awar matsayi, mai sha'awar mulki, to ba zai iya jurewa ba, ba zai iya daurewa ba, ba zai iya haƙuri ba. Sannan abu na gaba, al-ghadab, saurin fushi, tsananin fushi, saurin fushi. Idan mutum ya zama mai tsananin fushi ba iya control din fushinsa, ba zai iya jurewa ba shi ba zai iya samun dauriya da ake da bukata ba. Abu na uku, alhirs, kwaɗayi. Idan mutum ya zai yana da kwaɗayin matsayi, kwaɗayin mulki, kwaɗayin kuɗi, kwaɗayin duniya, kwaɗayin kaza, shi komai so yake shaf mai kwaɗayin jin daɗin duniya, shi ma ba zai iya daurewa ba zai iya ba. Haka idan mutum ya zama matsoraci, wanda ya zama yana da ɗabi'a matsoraci ne shi, to shi ma ba zai iya daurewa ba. Wa'innan ɗabi'un dole sai mun rabu da su, sai mun rabu da sha'awa. Mu zama abin da muke sha'awa shi ne abin da yake wajen Allah, shi muke sha'awa. Mu kasance masu control ɗin fushinmu. In mutum ya yi fushi to ya zama zai yi amfani da hankalinsa wajen saita fushin. Mu zama masu kwaɗayi. Sannan abin da mu zama waɗanda masu maganin kwaɗayi, magance kwaɗayin duniya, mu zama masu kwaɗayin lahira. Sannan mu zama ba mu da tsoro. Mun san cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta. Wannan shine maganin tsoro. To dole mu rinjaye wa'annan ɗabi'un idan muna son mu zama masu haƙuri, masu juriya. Za mu rinjaye su ta hanyar cika zuciya da ikhlasi, da fatan abin da yake wajen Allah, da kuma tsoron azabar Allah, da ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. To idan muka kasance masu wa'annan ɗabi'un za mu zama masu juriya. Sannan Allah ta'ala ya ce wa rabitu, ku zama masu riba